A ci gaba da shirye-shiryen neman ƙofofin sulhun ta kai tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙungiyar ECOWAS, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake tura tawagar malaman addinin Musulunci zuwa Jamhuriyar Nijar domin sake tattaunawa da jagororin juyin mulkin ƙasar. Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar sake aika malaman ne bayan ganawa da manyan malaman addinin Musuluncin ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Makonni biyu da suka gabata ne malaman suka ziyarci Jamhuriyar Nijar, inda suka gana da shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Chani. Shugaba Bola Tinubu ya yanke shawarar ne a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS. ECOWAS ta yi ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar takunkumai tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. A ƙarshen makon nan ne tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ta kai ziyara ƙasar ta Nijar a ƙoƙarin shiga tsakanin ƙungiyar da sojojin Nijar, inda ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da shugaban mulkin soji Janar Abdurrahman Chani. Sai dai wannan ganawa a saƙon da ya gabatar ya ce alamu na cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin ECOWAS har da ma gwamnatin Nijar.